Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dinnan zamu maganganu akan wayannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka. Sarki Ali Nuhu da kuma babban mawaƙi kuma babban tauraro wanda ake ci da shi a yanzu, wanda ake lakabi da sarkin mawaƙar wato Kano ko kuma sarkin mawaƙa wato na ƙasar Hausa baki ɗaya, musamman ma ɓangaren soyayya wato Nura Inuwa. Akwai maganganu da yawa wanda suke faruwa ko muke fuskantar su a yanzu, wanda kuma takaddama ce take kokarin ta balle tsakanin wato babban mawaki da ko babban jarumi, bangaren wato takaddama ko kuma mu ce bangaren wata sabuwar rigima da ake tunanin cewa da dukkan alamu Nura Inuwa za a iya baiwa wato ragamar wato rike Kano baki daya, domin shine ya cancanta kuma shine ya fi cancanta da a baiwa wato wannan mukami ko kuma mu ce wannan matsayi. Mutane da yawa, wasu da suna ganin cewa hakan ya dace, wasu kuma da suna ganin cewa hakan bai dace ba, musamman ma idan aka yi waiwai da cewa shi fa Nura Inuwa bangaren sa daban, haka zalika shi kansa Ali Nuhu wato bangaren sa daban. Idan aka ƙara waiwai da cewa shi fa Nura Inuwa wato baya yin harkar fim, wato iya waka yake, shi kuma wato Ali Nuhu shi kuma harkar wato fim yake yi, baya yin harkar waka. Da haka kowa da matsayinsa kuma kowa da matakin da ya kamata a ce ya taka. Da haka ne yasa wannan rigima ta balle, domin kowa ya ki yadda a cikin su, kuma kowa yana ta tarzoma bangaren cewa wato kowa yana ganin cewa ya kai matsayi, musamman ma yanda aka yi waiwai da cewa kowa fa yana ji da kansa kuma kowa yana ɗaukar kansa babban mutum ne shi a cikin wannan masana'anta kuma a cikin wannan sarauta da yake ɗaukar kansa. Nura Inuwa yana ɗaukar kansa cewa shi sarki ne a bangaren mawaka, haka zalika shi kansa Ali Nuhu yana ɗaukar kansa shi sarki ne a ɓangaren yan fiyu. Kowa da kowa ya ƙi yadda cewa ɗaya ya ja shi, ma'ana ɗaya rinjaye shi. Wannan kenan. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar nan ba mu kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma yana sababbin mawaka wayanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma yana wayanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda suke so su ma su suna su zama celebrities a faɗin duniya. Ku sani cewa dukkan wani ɗan comedy ko kuma dukkan wani ɗan fim ko dukkan wani mawaki bai yi suna ba, dole sai da aka fara ɗora waƙoƙinsa akan YouTube channel sannan yi suna a cikin ƙanƙanin lokaci. Ga mai bukata zai iya ɗaukar nambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel. Haka zalika ina waɗanda suke amfani da YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gidde shi, domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku tura mana text message. Haka zalika yana 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu, kamar masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa da kuma waɗanda suke harkar business. Ku sani cewa ku kanku domin mu tallata muku hajojinku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku tura mana sako na text message. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan Kano.